Gare da to annabi jomoni je yauta da akwai labari amma can so ku min fatan alkhairi amma dan fulani wannan irin Allah gare ta haba abokina kai kuma najo alheri najo ka albisiri dan ka zo da alheri shi ke da sai ka tada ni najo ne albisiri na siya waya to mu ga waya mun irin waya na siyasi daju na siyasi dama na sai alkawari na jaka siya waya ni ne na sai alkawari na jaka siya waya ni na san joni kai da ina da kake yanzu magana bane ni ne na faɗa alkawari na ni ne na faɗa ni jaka siya waya zan sai waya yanzu menene wannan kana sika zan sai waya ko sai wannan din menene ni ne jaka siya waya google wannan google da kake gani ko ne ka tambaya amma google na ji an sai ne kana sa ba na ido bane wannan na internet ne wannan google da kake gani da ana sai internet a sama yawa a sama in ka gani ko bidiyo ko waka za ka iya saukarwa ta ko ma me kake so amma ni karka mai da ni gara mana ya jaka sai jaka tambaye shi ko mai ma yanzu jaka tambaye shi ko ne ka tambaye shi sai kenan alquran akwai tambaya da yawa wallahi akwai tambaya birja ka gani aboki na bani waya na ni ma jarta yanzu ni da Allah jarta yanzu ma ya ma fara da fara ni na kai na sai ke na gode sai ka jima lafiya garin jin karasa aiki ni ma kalan kamera ne dugun bai tsira ba da matar ka ne maka dariya yara kwauran bai tsira ba kai ku tausa kiɗin gaba kai kama baka gan mu yawa ku zo ku ji kalmar gaskiya ka ce menene ka sai ba lafiya a wayan ne ka sai mini google si daman wai kana kira ni ban yanka ba mini google ba na ido ba na waya ka tambaye ni ka sai min ja ka tambaye ko me ka tambaye garan ko me ka tambaya nan alquran ni bai gaya ni ba me ne to mu gani nage ya je ya sai na ba lafiya to kuma ni nage na babu lafiya na tambaye shi ya sai min gariya ni ban yadda ya ba fa mu da mana ba faɗa bane ba to kadiba ni google din ma abinda ake nufi duk wani abin da ya shafi duniya a labaru to shi ma sanuna a gidanka ne a duniya ne ya jo ai na dawo fuda na san a duniya yake ai ina ma koko ne fito mishi a wuya shine ka duba shi da nan wannan asibiti zaka je ba nan zaka tambaya ba ka tambaye shi da Allah da kai ne ka sai mini komai ma akwai gashi to ina zuwa karka kai zuwa to yanzu ya kake so ai so na kai ka duba shi ka gani to yanzu mi komin wancan mu lura da wannan zamani mi da gaske da neman abun kanmu kar mu damu da samun dan uwa.